So zan nuna muku yadda ake hada poster ta hanyar amfani da application guda biyu, Background Eraser da kuma Pixel Lab. So waɗannan application din suna da matukar amfani wajen hada thumbnail. Shi kuma thumbnail din karan kansa amfanin sa shine attracting views a matsayin ka na YouTuber. A matsayin ka na YouTuber shine kana son komai da zai dinga janyo maka views a bidiyon ka. To shi thumbnail yana ga yan gaba ɗaya abin da bidiyon ka yi kunsa ne a jikin iya wadan wani hoto guda ɗaya da ake nuna a fuskar bidiyo kafin a shiga cikin bidiyon. So wannan shi ake kira thumbnail. Shi thumbnail shine kamar irin misali kamar wannan, zan nuna muku da irin kalan misalin thumbnail dina. Shi wannan nayi shi ne akan yanda ake hada poster. Zo ga gashi nan hoton tambol ne na hada ga hoton PDP ga Pixel Lab din nan ga kuma can wani irin background din nan na du amfani da su ta hanyar amfani da Background Eraser na cire hoton nayi komai gashi nan shine complete a nan wajen yanda ake hada poster kuma ga poster nan ya fita. So me sha'awar sai yanda ake hada poster sai dai kawai dan na kalli bidiyon ya ga ta aka yi na amfani da duka waɗannan na ciccire duka wani abubuwa kuma na dawo da hoton nan wajen gashi nan na canza background sannan na hada wannan poster da shi sannan na saka duka wannan rubutun. So ta ana amfani da Pixel Lab ne kamar yadda in ga muku sannan kuma da Background Eraser. So yanzu ma kuma insha Allah zan nuna muku yanda ake amfani da wannan application din guda biyu. Na farko shine zaka yi ga Pixel Lab ɗinka. In ka shiga Pixel Lab sai ka dauko abin da zaka yi amfani da shi a background. Ga wanda suka san already yanda nake amfani da Pixel Lab dina, can wajen dugu guda uku shine inda zaka dauko hoto main wanda zaka yi amfani da shi a matsayin shine background ɗinka. So sai ka danna sai ka use from library. Sai ka je ka dauko hoton ka koma a wani folder ka ajiye. So let's say bari in dauko shi a folder da na ajiye. Sai na sashi anan. Sai na ajiye. So yawanci idan ka ga hoto da wancan dan digo na can din nan, so ana sahi ne saboda in screenshot kai, wato in kai kokarin download din hoto wani lokacin a Google bai ba kana so zaka hada thumbnail da shi, so sai suka yake zuwa da wancan digon. So in kana so ka cire wancan digon misali let's say bari nuna muku wani trick da inke amfani da shi, zai wuya ka iya cire shi saboda in ka ce zaka goge hoton. So amma trick din da inke amfani bari nuna muku, zaka yanki wani gu daga jikin hoton inda ya kama da hoton sak, sai ka je ka dora shi let's say misali in ne haka dawo gashi nan na riga da na rufe wancan. So yanzu abu na biyu shine zamu dauko hoton da zamu yi amfani da shi wanda zamu hada thumbnail din da shi. Tunda misali wani abin da yasa zan muku misali da Pi Network shine saboda shi ne abin da ya fi trending yanzu. So amma ya danganta da irin procedure, yanayin kwarewarka da amfani da application din, yanayin kyan thumbnail ɗinka. Idan har ka san lunguna da sako yanda zaka jujjuya hoto, yanda zaka saka irin 3D animation din da komai mai da yanda ka san zaka sa abubuwa ka gyara a hotonka na jikan thumbnail ɗinka, so ya danganta da yanayin kwarewarka da amfani da wannan application din na Pixel Lab. So yanzu zamu dauko hoto sai mu sa an dauko hoto a background, ina da wani tsohon hoto na nan wanda na ajiye. So let's say bar ne amfani da wannan. So in muka dauko wannan shi ma zamu yi amfani da shi, za ku ga ya rufe na. So yanzu abin da zamu yi na gaba shine zamu je mu amfani da Background Eraser kamar yadda na ga muku, ita ma muna amfani da ita Background Eraser ita ce za ta taimaka mana wajen yanke mana hoton gaba daya, ta fidda mana iya zallar hoto ko wanda zamu yi amfani da shi. So wannan shine hoton let's say bara ku ga da ta yanke shi. Za ku ga shi ta za ta yanke shi, kun ga ta yanke shi. Sai mu shiga wajen smooth din nan, sai mu saka smooth din nan, sai mu cire duk wannan yalayen nan na gefe, sai mu save din shi. Muna save sai mu koma can kan Pixel Lab din mu, sai mu cire wannan hoton delete, sai mu dauko wancan. So kamar yadda kuma in ga muku in adin hoto za ka yi a sama, sai ka shiga wajen wancan plus din, sai mu je mu dauko, mu je kan folder mu na Background Eraser, sai mu dauko ga hoton mu nan, mun yi resizing din shi. So sai na bar shi haka lasse, dan kwantar shi haka dan, sai na je na sama stock. Domin sa stock sai ka zo ka danna tsakiyar nan, sai ka jajja ga hinan za ku ga stock. Lasse barin samar kawai farin stock ne ko baki ne, kawai barin samar bakin stock haka nan. Barin dan ƙara zoom din shi kadan, lasse zoom in. So lasse haka za ku gani claim one pi. So yanzu kai abin da zan dan kara, barin dan kara one text. So karka damu da wani thumbnail ɗinka a sai ka yi ta rubutu ko kuma adin abubuwa ka ci kurkuda ka bata shi. Wani lokacin thumbnail abin da yake bukata, wani lokacin abu ɗaya kawai yake bukata zuwa biyu, ya danganta kawai da abin da za ka yi expressing a bidiyon ka kenan. In bidiyon ka yanzu kuka duba irin bidiyon Izar Soma kwata ba su amfani da thumbnail, hoton cikin kawai suke amfani da shi sa a matsayin thumbnail. So kawai let's say bari ne adin 2145 159 shine prime da ake claim. So bari mu bar shi haka. So yanzu bari saka text ne kama da wancan. So let's say ga wani abu da mai amfani bari nuna maka kafin mu wuce. Idan kana so ka maida shi ya koma size din thumbnail, yanda in ka je sawa ba sai kana ragewa ba, shi kan shi gaba daya a wani editing da kake yi, sai ka zo nan wajen nan gashi ne inda na taba nan za ku ga shi ne mai alaman in and out animation nan, sai ka zo ga image size nan, sai ka zo thumbnail, sai kai okay. To wannan shine size thumbnail. So nan baka bukatar kai a wani rage size idan ka je can kan wannan naka za ka yi, sai ka tsaya haka.
shi kuma wannan text din sai ka zo nan sai ka gyara shi. Balle sai bari mu zaɓi text, bari mu saka text kalan wancan din. Sai bari mu bari haka, za ku ga yayi kama da farin kawai. So ya danganta da kalan abin da kake so za ka haɗa. Wani lokacin idan kuka duba na abubuwa na YouTube din nan, wani lokacin na yi akwai wanda kawai iya text nake sawa ma babu hoto, saboda me, saboda baya da farin hoto hika bidiyon na. Kawai akwai wanda description na sa na saka gabatarwa, so kun ga wannan baya buƙatar hoto, saboda haka ba buƙatar na saka hoto, kawai sai sa na saka rubutu ko description, kawai sai na saka gabatarwa. Shi wannan irin yanda zaka gyara description ɗinka ne. Akwai kuma irin wannan na irin yanda ake haɗa layer din nan, to dole da buƙatar header nuna yanda zaka je ka haɗa layer a jikin thumbnail din na tun kafin ka shiga bidiyon, shi ma sai na sa shi. Da akwai thumbnail ɗina dai kala daban-daban wanda inke amfani da su, wanda za ku ga wani dole sai ka tsaya ka editing, ka wani kwantar da hoto, ka wani gyara, wani kuma baya bukata, kawai iya dan hoton ka ne kawai zaka sa, ko wani hoton irin wannan edit din ko inner action, kawai sai ka sa ka dan editing, ka dan adding text, kawai sai kai saving din shi haka. Kai saving din shi haka, domin saving can zaka taba, sorry ba komai ne sai na nuna muku ba, akwai procedure na application din. So kawai in ka taba wajen text nan wajen saving, sai kai saving as image. In kai saving, yanzu bari mu je nuna muku yanda ake dora. Sai ka zo nan kan YouTube Studio ɗinka. In ka zo kan YouTube Studio ɗinka, zai nuna maka bidiyon ka a jira nan wajen. Sai ka taba kan bidiyon ka. In ka taba kan bidiyon ka gashi can, za ku ga wani alaman edit ne daga nan. Sai ka taba edit din. Ka taba edit din, gashi nan still ga wani alaman edit nan, sai ka taba edit. Za ka gashi nan ya bamu. So wannan ɗaya daga cikin layout ne na cikin bidiyo na, za ka yi amfani da shi in kai ma kana so kawai layout ya fito na bidiyon ka. To amma tunda ka riga ka haɗa thumbnail, ka riga nan change, daga change din nan gashi nan za ka ga pixel lab, kana haka kana yin don din can, shikenan ya hau ya riga da ya save. So wannan shine inda ake haɗa thumbnail. Kar ku manta ku mana subscribe, ku danna alaman karawa domin bidiyon mu in za mu saki na gaba kan tutorial insha Allah za ku sami haka lokaci. Thank you.